To alhamdulillah ita ko canza ita siyasa ko wani abu da inda na rayuwar duniya ne ai ka hau ne ka sabka, amma ga mai imani zai gane in yayi lokacin shi ya kauce ya bada bai. Ni yanzu babu abin zan ce ma al'umma sai dai ce musu alhamdulillah, ina godiya da gudunmuwar da mutane sun ka bada da du'a'i, kuma mu mun imani da wanga cikin duk du'a'i ne Allah ba mu sa'a muka yi nasara akan wanga abubuwan, saboda kulle-kullen da an kai na shirin a kirkira muna banna mana suna yayi yawa, amma shi Allah da yake bai zalunci kun bai goyon ba mai zalunci, kuma sai ya hidda mu ga shirin da duk an ka tsara muna. Sai shirye-shiryen ka na bangaren koma kasuwarka. Bangaren koma kasuwa muna nan muna kimci, sannan ina so in gaya ma al'umma kasuwa ta wuce ba ta wani ba, dan ni ne da certificate, abinda kuma kowa ya ji gwamnati ta faɗa kenan. Yau ko wuri ka saye baka da certificate ba naka bane, wanda a da certificate shi yadda wuri. Ni ne da certificate guda biyu a garin ba guda ba. Ina da offer wadda local government ce mai bani certificate ta ina tsari na ta hannun kasuwa tana nan, wadda a ta farko da na fara samu a local government din ga, wadda yake kokarin da ni a party kuma da ci gaban da na samu akan record din na aje a nan Edo State da kuma Ishon West da kuma Edo Central. Alhamdulillah ina da leta wadda chairman local government ya bani ta coordinator na trailer na traffic, wanda dan ansa kuɗi ga lotocin mota. Alhamdulillah, amma wasu na waɗanda wulbaro da mi da yan nama masu kai tallan tsintsiya da memi. Allahu akbar, ni wallahi ba cika wannan tsari, kuma na gwada musu takarda ta wanda gwamna ya ba kai. Kamar shi wannan coordinator din na ansar tax, bakin adadin suwa ka kayyade shi Na shi wannan ansar kuɗin na tax din bakin na tazawa tireloli ne waɗanda na parking ko na lodi ko na upload, wanda suka kwanta suna bacci. ba zai shafi ma yan babura ba. Oh, babu yan babura, babu yan mulbaro, babu yan truck, babu yan yankan warce, babu yan ticket, ba kowa, ni babu ruwana da kowa. Ni iyakata da kowa zama lahiya, kuma ni babban shugaba ina kiran kowa ya zo mu zauna lahiya. Kuma gwamna ya bani certificate, sarki yayi approving din komai ya gani, ya ce in take kasuwa tana hannuna. Har yanzu baka ba mu ansa ranar da zaka kare a kasuwa. Eh to kasuwa ai ka san ni yanzu ina ma cikin wasu hidimomin matata na asibiti kwana tun jiya har yau. Yanzu zan nake sai na yi sato da in zo in zauna in ga miya abun in Allah su yarda. Amma ita kasuwar ka mata tsarin kamar mataimakin ka, sakataren ka da sauran. Komi zai hito enough insha Allah. Komi zai hito da shi. Ai ba ayyuwa a zauna babu shugaba. To me kiran ka zuwa ga shugabannin sauran kasuwanni na Najeriya? Shugababin da annan na kasuwoyi na Kato Market, maganganun da an ka gaya musu na cewa za ni aza musu haraji, zan zo in dame su, ni Allah bai min wannan zuciya ba. Ina wa'annan duk ƙarya ne. Wannan kazafi ne da sharri. Ni da an ka ce ma zan kawo Fulani ga gari, kuma an ce min agbaro, ba ni an ka ce ma agbaro ba, lokacin gwamnati ce mai ce ma agbaro shine zaki, wanda mutumin da bai jin magana kenan, wanda yake yana iya diskata din komi, kaga kenan ai batanci ne. Da haka yana kira ga ciyamomin kasuwa na Ishan West da Edo Central gaba ɗaya a zauna lahiya. Sannan ina ƙara kira ga yaran da ke barazana a Uhele na cewa Uhele za su cire Alhaji Buba. Wallahi kan mutum ya gwada, kar mutum shi gwada, dan Alhaji Buba ko dan ba dan PD ba na APC bane, a shekaru ne ba a yi mai izgilanci, kuma mutum ne da cijo, kuma shi wanda ya magana cewa ko zai cire shi baya abin ganga sai baya deadline inda zai cirewa, ko kasar baba ne yake zaune wannan wuri yana kyale shi, bale a ce shi ya an shuri ne shekara 15. Sannan a waye gari da cijo irin wannan yaro ya zo ce mai ya ba shi lokacin tashi. Wannan abun na yi Allah wadde da shi. Sannan wallahi ina kira ga kowane mutum shi ta tsantsan da wannan abun. Duk wanda ya tura barazana da wannan da cijon, ina tsaye wanda yake wallahi sai na yi hukunta wannan bawan Allah ko irin mutum ne. Kuma ina godiya ga duk ciyamomin kasuwa na EKPOMA, mai magana da ku bawa wanda a shugaba wanda a ciyaman kasuwar New Market. Insha Allah ina godiya da duka al'umma, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.